Assalamu alaikum, za ku saurari waƙar aure daga bakin Kabir ɗan Sa'ad wadda na rera wa ɗan uwana kuma amini na wato Umar wajen ƙware goron nan wani. A sha saurari lafiya. Wuɗa ake ta yi gida na biki za a kai amaryar gata. Umar kai rike an kwanke Umar ne ya ce in waje mai ke. Wuɗa ake ta yi gida na biki za a kai amaryar gata. Umar kai rike an kwanke Umar ne ya ce mu waje mai ke. Wuɗa ake ta yi gida na biki za a kai amaryar gata. Umar kai rike an kwanke Umar ne ya ce mu waje mai ke. Bismillahi Allah ka ban basira Allahu mai tausayina. Zani rera waƙar auren Umar ki da Umar Kairi amarya. To sai in yi salati in daga hannu in ce da ku alhamdulillah. Auren ga yanzu an ɗaura da ɗayan ku zamo aminan juna. Masu ce da ku ba za ku yi ba in su gani su kauce baya. Wuɗa ake ta yi gida na biki za a kai amaryar gata. Umar kai rike an kwanke Umar ne ya ce mu waje mai ke. Na yi sallama na yi addu'a zan isa da baitocina. Yau Umar na ki da gidan muke ci ba batun ja baya. Aure ku kai na sunna kun yi shiri domin ku raya sunna babba. Yau kun cika burin ku kera an banki ba batun ja baya. Ashe abun kamar a mafarki sai gashi yanzu yau kun tare. Wuɗa ake ta yi gida na biki za a kai amaryar gata. Umar kai rike an kwanke Umar ne ya ce mu waje mai ke. Amarya kin ci lalle kin ci ado kin yi kyau kamar dawisu. Kin zance duka mata wajen Umar kin wuce su dukkin kisu. Umar ta gwada mata kauna domin ta tabbatar ta fi su. Umar a kanki zai iya komai domin farin cikin ki ya samu. Ashe guri na masoya shi ne su gansu sun yi aure. Wuɗa ake ta yi gida na biki za a kai amaryar gata. Umar kai rike an kwanke Umar ne ya ce mu waje mai ke. Shi zama na aure ɗan haƙuri ne amarya sai kin daure. In kun ka saba ku za ku shirya doka wunan ku sai kun jure. Tunda ya kasance idan har ana tare dole sai an saɓe. Ku za ku dinga sasanci a tsakanin ku babu mai saurare. Sai ku yi zama na amana domin ku samu ribar aure. Wuɗa ake ta yi gida na biki za a kai amaryar gata. Umar kai rike an kwanke Umar ne ya ce mu waje mai ke. An gogare ka na zo da baituka na in sanar maka ji. Ka san da yanzu nauyi ya hau kanka in sanar maka ji. Da ci da sha har sutura da ibada ka zan kulawa ta ji. Amarya ke kwaki da biyayya ki riƙe da kin ji. Abunda duk mijinki ya ce ki ko ba ki so ki mai da kin ji. Wuɗa ake ta yi gida na biki za a kai amaryar gata. Umar kai rike an kwanke Umar ne ya ce mu waje mai ke. Waɗannan waye yau murna muka yi biki a kai na manyan 'ya'ya. Na ga duka dangi har da abokai biki na manyan 'ya'ya. Gaisuwa gare ku uwayen ango har da mana amarya. Sannan in gaida yayan ango yaya manar ina gaida ka. Ina abokanan ango kuma so ku za ku huta filin taro. Wuɗa ake ta yi gida na biki za a kai amaryar gata. Umar kai rike an kwanke Umar ne ya ce mu waje mai ke.
gwarzo babban amini maso a filin taro. Umar na cire kai ma babban amini shigo a filin taro. Malam Uwaisu har ma da Lukuman ku shigo a filin taro. Sama'ila Danja da Baba Iro ku zo a filin taro. Malam Shawilu har ma da Nafi'u ku shigo a filin taro. Tasimu Shafi'u na danka kai ma shigo a filin taro. Har da Ibrahim wa'azin kai ma shigo a filin taro. Har da Mahayatu Umar kai ma ka shigo a filin taro. Sibo wahilan wani kai ma zo ka shigo a filin taro. Shamsuddin kai ma na danka zo ka shigo a filin taro. Baban gida rantsa na danka kai ma shigo a filin taro. Baba Idi kai ma na danka zo ka shigo a filin taro. Shamsu ne dange mu yange da shigo a filin taro. To za ni je ga kannan ango in gaida su maza da mata. To za ni fara gaida Yahuza harshen Hadidu kuma kun ji. Sannan in sa Abu Sufyan mushi da Suleiman kuma kun ji. Da Hamza injiya dan wanka sannun ka gaisuwa ta kaji. Abdullahi tsoho sannun ka kai ma gaisuwa ta kaji. Hajaru da Aisha har Zara ko gaisuwa ta kunji. Shafa'atu ta awwali Aisha ta Abu kuma kunji. Jamila Umar na gaida ku gaba ɗayan ku kunji. Guda ake ta yi gida na biki za a kai amaryar gata. Umar ya karite an wanke umarni ya ce mu wake mai ke. Aure an kayo na so Umar da karite amarya. Guda ake ta yi a yanzu za mu kai amarya cikin gida. Aure an kayo na so Umar da karite amarya. Guda ake ta yi an yarare za mu kai amarya cikin gida. To dan kira kawayen amarya ku zo ku kai amarya. Cikin gida. Aisha da Zainab har sha'awa ku zo ku kai amarya. Cikin gida. To wai ina Jamila da Ramatu ku zo ku kai amarya. Cikin gida. Sadiya da Kausar har da Nafisa ku kai amarya. Cikin gida. Guda muke ta yi da ni mai waka mu kai amarya. Cikin gida. Kabir yan sa'ad da can guda na akai amarya cikin gida. Aure an kayo na so Umar da karite amarya. Guda ake ta yi an yarare za mu kai amarya cikin gida. Aure an kayo na so Umar da karite amarya. Guda ake ta